to yanzu duk wani magana da zamu yi da ke yana nuna bayanan bidiyo kina ji in ya zama gama bidiyo kin ga gashi ne labari na kashi na uku trailer to mutum ya gani sai ta tallan labari nan ake yi to kin ga in ba maganar da nake yi ba to su ga mutane su dinga yin like suna tabawa suna like suna subscribe wa da sauransu su goma su YouTube din suna dan samun kuɗaɗe da gaske nan to shine kawai zabbaci abin nasu wani lokaci yauwa amma akwai yadda ake daƙile da zamba ai in ka shiga ko ake shirma zaune in ka shiga ka fara ganin minti ne to ai yasa ni ko waka zan so iya na minti ne so sannan kuma yaushe ki duba kuma sai na tura na ga shine ko ba hiba kuma bayan haka sai ki duba in labari na jiya aka yi akwai da za ki ga 2 days 1 day waje so ba shi bane za ki ga karfe 8 saka yi tare ki ga za ka wa wala ki ga ya ganin jiya da dan fara na shiga 4 minutes mutum ya daura ko ne shiga gani to kin ga na ce misali ne